idan ne mana ki yana har wannan ne mana ki ya ga tibe bane kai dan na gaban dan na gaban dan na gaban dan na gaban wai ne dan na gaban eh dan ta jagi da Allah to mana kai ka kuma mutane suka ci da Allah wai ai yanzu solan nan ba ta sake ku bane ka ba da kare bane dan Allah ku maka bakaran Allah kai wai ogaya ne ina za a kafta ne wai kai dan rike mun wannan da yau oga ai ba matsala oga da bullet din ma a hawa komai normal ne kai wai kun san menene zai faru ne na gane yagan nan na yagan nan da yake kanyi na ba ka gane shi ba wannan yagi mai Dogari kai na san shi oga na san shi ina ne areas kai suna nan ta bayan da kake oga daban suna nan ta nan kai dan sumul kabba kamun alayan ba ba oga ai ka san ni da kai ba ma ciwar shi ma in ya mana alayan ba ciwar shi oga Allah ke to haka ne to ku zo mu fara malam oga ku ya mana alayan ma ciwar shi ana wulala su ko da lai kai maza ba ka da kuɗi na gurin ka wallahi shishan nan ma ta kare wallahi ba kuɗin kirki wallahi wallahi ka gane yayi wani garin ya ne wallahi mu yanzu nan muke na bature mu ba mu sai na bature fa mun samu naɗi ai hakan ma daidai yar bige ne wallahi babu flavor kuma ka san menene musamman ai gara fara bande gara fara bande ya zo nan gurin a san tun daga ba yaran koyi kuma irin dan figen yaran nan yana ba yaran nan dole ko ba kai mutane yana faɗi eh Allah kuma mutane shigo ko din kun ga mun zo ni ban shirye shine za ku rinka wannan magaran kai ku sauya ina Dogari yake kai Allah ku sauko da kaurin nan aku ga mana magana ina mutane waye duk ku zibe mana koya ne oga na muku magana koya ne wai bara ku zibe bane kana wai mun ga kana nuna mana fuskan daba ne zaka riki wani ne a cikin muto a to yayi ko Allah kuma mutane shi kai ƙarya ne ba ba wani shi alabiya oga a oga a gwadanta musu aikin yaran a gwadanta musu kawai oga ba wani waye oga ina Dogari yake Dogari ba san dai ba ai za ka bude baki ne ko ba za ka bude wani ai shine na ga yana wani abu ne yana da tukamin wallahi dan fasawa kai ba kai ina Dogari Dogari ni zai zo ya ci mutunci ya raka mun kadi ko to in ban fasa kan Dogari ba san me yasa shikenan kai uga kai ku zube ma wai kawai kai zube a gaddamar mai kawai uga gaddamar mai kawai na ga yana ma mutane wayo kai ya ne kuga ce ma wai ya ma ji ina ne Dogari yau a ci dai ce da bai zuwa wannan gaban na rantse ma da Allah ko goje sati dai kenan bai zuwa ta banna an wani ma sati ɗaya kenan bindiga na ba ta sati ba to dole kaga ko ni ko Dogari dole sai an yi ta in ban sha jinin Dogari ban san me yasa to za mu ga mai to ai kenan in dai Dogari ya zo ku faɗa wai na zo ni mai dan dole sai na kaddamar mai ko ba ku ji bane mun ji wallahi mun ji to shi kenan mu je mu shata mu je oga wannan akwai yaɗi da ka gama a kai Allah ya yi kai kai da gurin danganka yana da ye ya kai da gaina ka dalla ka fara dalla ga mai sun zo suna neman ka fa wai ko mu a garin nan waye zai mu ne fa garin fa Allah wal kai dige ga ma yani kai
Ka san waye? Bosboja ne. Ba komai ka kuɗi mun sa ne. Wallahi bosboji. Bosboji. Adda, rantani, bindiga, kafi tsatsa. To. Me na babban waye ke nima? Waye ke nima? Rubumbun waye ke nima? Suka riko akan da za su zo nan gurin. Billahi. Wa suke nima na ce? A yau kwacen da kaje kake buge yara kake karbawa. Ko mari rubo suke nima. Dan na dan ce ba wani mari rubo. Dogari mu. Gato ya ce wallahi karka yadda ku haɗu. Kana dauka da shi ya ce wallahi sai dai wata ta haifi wani. Hada bindiga a cikinsa. Kai tsaya. Bindiga? Tsaya. Kai. Ka san me za a yi? Na lura kowanne iska da taso zai rike wuka da adda da bindigan nan. Haka ne? Mun fa san fa inda ake zuwa ake samun wukan nan ake samun me iskanci wai? Ba shan kwaya ne ma. Ina dai a shan kwaya ne. Haka ne? Shi kenan ka zama dan iska. Kana samun kwaya yanzu a ina mu samu shine kawai kaga wallahi karka yadda ka shiga dangin dan tsaf zai iya ka shiga wannan da yake gurumin shi tsaf zai kare da kai Allah an samu mu mutaka ya rike bi kare dangi kai ina mu samu kwaya ku zo dan dangi da dangi lima dai na sai da kwaya zuwa kai gani sai dai gabar da jin barkadan yawa ina zuwa ta banke kan muje kenan wallahi ka je a gaban shi sai ba kuma ba ya yi ka sha shi ba abin da za a yi yanzu ya kamata mu kama hanya ne ina muka yi ka gani da mun kiri kowa ne da Allah kai da yazo da wukan nan sai ba bayan muka je aka sha ba kaka sabo kaka so ba na yi imani da Allah nan na san kuma nuna masu nan ga tunan barin dauko wani ne wai kace shishan nan babu komai wallahi shishan da fari yanzu ya za a yi ne dinga dai ka gane kai yanzu dinga dai ka zama mutsoraci ka gane kai gaba ɗaya na lura ma al'amarin nan kai wannan shi bai san me ba to harkan da ba dai Allah na tuba da mu je kwace juya haye ta kai a wuta fa Allah na tuba yan fashi fita yan fashi gane wai tambaye ka mana yanzu me muke yi ne bayan za a je a'a yanzu me muke yi me aikin da muke yi ba dai mu bige yara ne in aike su mu bace ba yawwa ya aka yi dan fashi ya kai dan fashi step ya kabi yawwa ka gane step ya kabi kai sai da dan fashi ya fara kwace aike ba ma da kwace ba sai da dan fashi sai da mutum ya taso daga gida a ajiye abu ya dauka ajiye mamashi ya bude kasan gado ya dauka ya zo ya wuce wannan matakin ya kai level ya zo wallahi abu ci gaba ne ka ruba ne su mana ka gane su ba ko suka samu ci gaba a wannan aikin ya zo ka gane ya zo matakin ko janna fa dai abokina ne lokacin muna yaranta ba shine ya zo matakin idan a aike yara da bige kwace ya zo ya kai matakin shiga yana balla gidaje ana dauka sannan mutum ya zo ya kai matakin da zai fara daukan tutsu yanzu ka gane abin da za a yi koyo kwaya za mu je mu nema ka sha ka gane idan ka sha to wannan su to kuma za su dan yi amfani ka gane yanzu wajen dan ilimin ka nafa yawa yanzu mu je a je a nemo kai nan suka bi mumina nan su bi mumina Salamu alaikum. Bosgoje, salamu alaikum. Kai dalla musuwaye daga ina kuke? Musuwaye ne. Kai, ruwa ne in hatiri ne. A duk wani ne ya hatiri bane. Kun zo yin mena? A'a, mun shegen ne. Me shegen an ce muku ana zuwa nan ne? Me ku zo yi a nan? Kaga mu an ce mana ana
sai da shegen. Me tete shegen kana ga mun shegen me tete shegen? Kwanciya. Kwaciya. Faraja. Mamban da faraja muke so. Kwaciya. Wannan wanda ake shake fitewa. Allah sa habba gida ne. Haba da ilu. Ku kun san hukuma suna zuwa nan amma haba da kuna mana haka. Karka da mu da ilu. Haka fa kadan Allah. Ai ba wanda ya ga shiga. Ba wanda ya ga shiga. Fa. Ba wanda ya shiga. Dakata. Na rantse maka. Dakata. Na rantse maka da Qur'ani. Maka da Qur'ani. Allah kai harkan anya nan yi iskancin nan kuwa. Wannan suna Aisha in za ku zo ba ku ƙara zuwa mana haka ba. Ba matsala insha Allah karka da mu da yilin za a gyara. Yanzu ba batun kayan. No. 700. Amma ya shashi. Ba za ku tsaya mana jayayya bane in ba ku da shi a hanya. Ka gane dan za ba wai 700 mu raban da mu samu 700 ba sai mai sati biyu ba. Tun lokacin da ran da mu kwace mu kama yaran alajibi muka da 200 nan a ne ban ƙara samu 700. Yanzu ya za a yi ne. Yan kwayan nan da suna cin suna kokari suna kasan ya za a yi. Mu da dan gila ai kasan da yake yana bada bashi. Ka gane mu nuna mai za mu karba idan mu je mu yi aiki za mu kawo mishi kuɗi. Ka ga wata kes ne a can gara mu karɓi ƙwayan nan in a sha ƙwayan haka za a yi. Wai me kuke tattaunawa in bara ku siya ba ku mutum layi mana. Ka gane Ilu zo mana Ilu ai ka ta ana tare. Ka gane dan Ilu taimaka ka ba mu ni ba na ba da bashi. Karka da mu aiki za mu je da ba bashi nake bayarwa ba. Ba dan Ilu ba na ba da bashi. Ana tare da kai dan Ilu. Ana tare da kai dan Ilu. Baka gane mana taron ana tare amma kayan sun yi tsara ne ai. Karka da mu ba matsala. Amma wannan maganan bane kawai ni kudin ne nake gani ai. Dena wannan abun ma amma tsaya. Ji dan Ilu da Allah ka famu. Ba za ka ta mana barkaci ya kudin sojoji ya rausa karota. Ga wannan Castelia mu kenan guje mu je nan ana ta biyan mu ga ma'aikata. Mu da ku wigo ba ne ka gane. Ba wani mutum wigo ba ni ban san wata wigo ba. In na je siyani ya ga nake ga musu wigo ba. Karka damu da an dawo aikin nan za a baka da matsala da Ilu. Za a baka. Ana tsarayi. Ka mana. Taimaka da Ilu. Amma ba ni gun mutum nake yi. Za mu kawo ma. Har gida ma za mu kawo ma. Karka damu. Karbe ta. To da Ilu. Ba matsala. Kai ba ta nan za ku ta inda ake shigo ba ta nan ake fita wa nan za ku. Canza hanya. Ya harkan kwaya har rashin gaskiya. Bari kawai inda a shiga ba ta nan ake fita ba. Wannan gaba ɗaya sai ka sa. Ya za a yi kai ya nika. Ka gane. Gura ɗaya ne bayar wai kuna. Da ma kwaya ɗaya ne. Da ya ba da sai in sha ɗaya. Kai ma sai ka sha ɗaya. Yanzu ya za a yi. Da abin da za a yi. Za ka sha. Ka gane ya mana. Kai tun da dama kai yake nema. Kai kaka je ka taɓo shi. Dan ni ba ruwana. Ni ka ba ni ai ba za ku je ku kare jini ne biri jini. Ba matsala. Yanzu kai za ka sha wannan kwayan in ka sha sanda ta fara caji ta damu ce ka bar su mu tsaya. Ka gane ko fara kawai ba matsala. Ai ka san ni ma ka san kancin na. Wai na ma ruwa ma wai. Ai ita wannan ba a sha da ita ta kawai aji. Allah ko? Ita kawai. Ni wannan akwai ita ne ka ne ka. Waye kai ƙarya ne wallahi waye ce da mu ba mu ba mu ne na ba ne kai Boss wai ne muke ta cin da canjan guri kaga kaman yau ma mun canja guri sun fi guri 7 kenan ya kace wasu ma su gaskiya haba boss wannan ai sai ya wuya ba ai kai ina faɗa ma ba haka gani abin da nake faɗa ma kenan kai idan ba muna caccanje guri ba
irin mutanen da suke bakon mu. Ka duba fa ka gani nan sojoji guda 40 fa su biyo ni da AK. Kaga daga yanzu ba muna yi muna cin da sheka ba. Kai Iban da ma na yi saba ba, ai da ni ya kama. amma guji da ya faɗa Zo sun tambaye ni na god na ce musu ya yi ban so. Kaga ya ganta shi. An kawo shi ke Wai ka. Ya mana ga sunan. Aka yi ne. Ga sunan aka ce. Ga sunan a nan. Jaman wai kai. Jaman wai. Ya mu bai. Ai ku dago mana ki. Dago mana ki. Kai su mi komi. kai ne mai kune masu Kai! kwace ma yara ka. Kwace ma wa yara kwace. Kai ne mai kwasan da ko? Kai, wannan ba mu dan baban Sani bane. Kai, wannan ina ce wulan ganin baban ku. Wai, Madanka. Kai kuma a sake da shi mana ya ne kuma kuma shi yana tsaye. Muna tsaye yana tsaye. Idan ne mana ki yana har wannan ne mana ki. Ya ga tibe mane. Kai dan na gaban dan na gaban. Dan ne mu. Dan na gaban dan na gaban. Wai ne kai? Dan na gaban.